Ya za a yi? Littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin ya za a yi da gawan ɗan wako? A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda minti 20 da shigarsa ya fito cikin gayu da kulliya yana gyara agogon hannunsa ya ce ni zan fita. Na sauke zazzafan ajiyan zuciya tare da faɗin Allah ya bada sa'a, ya amsa da amin ya Allah, ya kama hanya ya fitansa, sai na bi shi da kallo ina ayyana abubuwa da yawa a kansa. A littafin da ya gabata masu saurare a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya za a yi littafi. Kun dai ji inda muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Binta Umar Abbale. Binta Umar Abbale ita ce ta rubuta muku shi, wanda ni Sadiq Namiji Wan nake karanto muku shi. Ban san lokacin da ya dawo gidan ba domin dai bacci ne mai ƙarfi ya kwashe ni a falo, ban kuma farka ba sai gefen asuba. Na tashi zaune da salati a bakina ina mamakin nan nauyin bacci da na yi. Na ɗan jima a zaune kafin nan jikina ya warware na nufi ɗakina na yi wanka tare da ɗauro alwala na fito na kimtsa jikina sannan na gabatar da sallar asuba. Na jima ina addu'a da lazumi wanda ma na fahimci cewa yin hakan yana taimako na sosai, shi yasa ma tunda na gane cewa addu'a takobi ce ga mumini bana wasa da ita. Sai da gari ya yi haske tukunna na shiga kicin na fara gudanar da ayyuka da suke a gabana. Na kammala komai, na shirya na Mr. Lee cikin kwando kamar ko da yaushe. Na nufi ɗakinsa, bugu ɗaya kuma na yi masa da faɗin ya shigo. Ya faɗa min akan in shigo. Sai na tura ƙofar ɗakin na shiga da sallama a bakina, ya amsa ba tare da ya kalle ni ba. Na ƙarasa ciki sosai ina nazarinsa kamar ma yana cikin damuwa. Babu yabo babu fallasa na gaishe shi. Nan ma ya amsa kansa a sunkuye. Na ce na kammala abun kari na mai gidanka ma gashi nan yana cikin kwando kamar kullum. A maimakon ya sa mini albarka bisa abun da na yi sai kawai da ya rufe ni da faɗa, yana kumfar baki da tayar da jijiyar waya wai kada ma na kuskura ma na sake kiran sunan Mr. Lee a gabansa, idan kuma na sake wallahi sai raina ya ɓace. Lamarin ya ɗaure mini kai matuƙa. Na zuba masa idanuwa ina kallon yana ta maganganu wanda ma na gaza fahimtar ma abin da yake nufi a maganganun tasa. Sai na ce wai shin menene ma dangantakanka da mutumin nan ne da kake ta alakanta kanka da shi? Ta dalilin ka fa na san shi fa, me dangantaka na ne kuma da shi da zaka ke alakanta ni da shi? Kuma kai ma ka ɗauki ma hidimar ciyar da shi da kuma hannunka. Saboda bin umarninka na rike hakan a raina, ina gudun yin kuskure wani abu ya biyo baya, tunda dai na fahimci ma yadda ka ɗauki lamarin mutumin da gaske. To amma abun tambaya a nan shine menene alaƙata da shi da har ma kake jingina mini mugun abu? Ya ɗaga mini hannuwa a fusace ce, ni dai kan na faɗa miki babu ke babu shi, karki kuskura wata magana ta sake shiga tsakaninku. Da sauri na ce dama ai bana yi masa magana, ni da zaka ɗauki shawara ta ma da ka haƙura da mu'amala da shi ka ajiye masa dukiyarsa ka je kai ka nemi taka. Ya tashi tsaye yana kunce agogon hannunsa ya ce abin da zai faru kenan a tsakankaninmu, ba zan yadda ya keta mini rigar mutunci ba. Kuɗinsa ɗin banza da wofi ni zai nuna wa bariki, to za mu zuba ni da shi shege kafasa. Banɗaki ya shiga yana numfarfashi, jijiyar kansa ta bi ta yi raɗo-raɗo da ita. A sanye na zauna gefen gado ina mamakin al'amarin, lallai ba ƙaramin abu ba ne ya haɗa shi rigima da mai gidan nasa, idan ma an yi la'akari da irin ƙauna da yake masa. Ni kaina yana ci mini mutunci duk ranar da na taɓa Mr. Lee ba za mu wanye lafiya ba. Ina zaune ina tunanin ya fito daga banɗaki har yanzu fuskarsa babu sauƙi. Yana kimtsa jikinsa yana ci gaba da zagin mai gidan nashi ta uwa da uba. Sai na tausasa harshe na a natse na ce, kai kuwa mai yayi zafi a tsakankaninka da mai gidanka? Wallahi ko a mafarki ban yi tsammanin faruwar haka ba. Idan na duba irin biyayyar da kake masa ba ka ƙaunar laifinsa ko kaɗan, amma abun mamaki wai yau kai ne da kanka kake zaginsa. Abun ya bani mamaki da gaske. Ya zauna kusa da ni yana kallona da jajayen idanuwansa ya riƙe hannuwana a raunane ya ce, Jamila don zatin Allah ko bana raye kada ki auri wani namiji, ki yi mini wannan alfarma. Gabana ya yanke ya faɗi da jin furucinsa, sai na zuba masa idanuwa ina kallo da mamakin maganarsa a tare da ni. Ya sake rintse hannuwana da ke cikin nashi, ƙwalla duk ta bi ta cika kurmin idanuwansa. Ni ma zuciyata sai ta karye, idanuwana ya kawo ruwa, muryana na rawa na ce, wai don Allah menene yake faruwa?
sai hawaye suka fara sauka a kumatunsa, al'amarin da ya firgita ni kenan. Ni ma hawaye da nake makalewa kawai suka fara kwaranya a kumatuna. Ya saka hannuwa yana goge mini hawayen, wasu na ƙara zuba a yayin da na sa hawaye. Nashi hawayen suka ɗauke ni, ya bar ni da zuƙar majina tare da mugun fargaba da ta rarrabe. Lallai kan duk abin da zai sa shi zubar da hawaye to a haƙiƙa ba ƙaramin abu bane. Ya sauke numfashi kafin ya ce Mr. Lee ne ya buƙaci kasantuwa da ke, ni kuma na nuna ban yadda ba. Wannan dalili ya janyo musayan yawa tsakaninmu. Ya faɗa na faɗa, wanda hakan ya ɓata masa rai matuƙa da gaske. A ganinsa ai ya fi ƙarfin komai a gurina, to me ma dan ya buƙaci na bashi ke ya ji daɗi, ai ba wani abu bane. Na nuna masa cewa addininmu bai yadda da hakan ba. Sai ya ce to me yasa ni nake neman wasu matan? Na ce masa ban taɓa neman matar aure ba, sai 'yan mata. Bai yadda da hujjata ba. Sai na jaddada masa cewa ko na sayar masa da ke ba zai tsinci komai ba sai takaici, domin ni kaina fama nake. Ya ce wai ƙarya nake, bai yarda ba. Kawai dai ina yi masa rowa ne daga irin ni'imar da Allah ya yi miki. Ganin farko ya kwaɗaita da ke, kuma ma ya jima da jin ana faɗin baƙar mace tana da tarin abubuwa iri-iri da juriya, shi yasa yake so ya ɗanɗana ya ji abin da ake ji. Duk don ma na amince da ƙudurinsa, ya yi mini kyautar kuɗi miliyan 300 da wannan babban kamfanin nasa tare da manyan motoci guda 2. Sai na nuna bana buƙatar hakan. Abin da ya hasala masa zuciya kenan, yayi mummunan furuci a kaina. Na san Mr. Lee farin sani, ba shi da kyau muddin akan abin da yake so ne, kuma zai iya aikata komai. Saboda haka yanzu ki maza ki shirya, zan saka ki a jirgi ki tafi gida, ni ma zan biyo bayan ki. Shiru ne ina kallon sa, gabana na wani irin faduwa. Na bude baki kenan zan yi magana, muka fara jin wani mahaukacin bugu. A zabure tashi tsaye yana kallona da alaman tashin hankali a tare da shi. Hanyar fita ya nufi hanyar cikin gaggawa rike da hannuna. Nan na ji yadda jikinsa yake mazari kamar ma wanda ma ya sha tsumin 'yan bori. Da ƙyar na ce ina za ka je ana irin wannan bugu? Ya fisge hannuwa na tare da cewa ki bari na je mu yi gaba da gaba da su. Billahi azim ba zan amince da ƙudurinsa ba, sai dai kan duk abin da zai faru ya faru. Na riƙe hannuwansa sosai, hawaye na falfala a kumatuna. Na ce ni dai kan shawaran da zan baka kawai ka amince masa. Ai dai kan ka san ko ya yi yunƙurin yi mini wani abu ma ba zai samu nasara ba tunda bana da lafiya. Shikenan sai ya tabbatar da gaskiyar maganarka. Mari yake ƙoƙarin ya yi wa fuskata, sai na sauri na kauce ina kallonsa. Wato shi abun duka ba shi da wahala a gurinsa ko? Ya nuna ni da yatsa ya ce magana yake so ya yi, amma tsananin bugun da ake yi ya sa ma ya fita daga ɗakin a gaggauce. Na yi saurin rufa masa baya ina kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zaratan sojojin 'yan sanda ne sun kai 10 tsaye, kowanne da bindiga a hannunsa. Wasu daga ciki kuma sai har gitsa falo suke suna bincike. Bago kuwa yana hannun mutum 3 daga cikinsu sun ɗaure masa fuska da wani baƙin abu, sun sa masa wata irin ankwa mai nauyi a hannunsa. Kuka kawai nake ina kiran sunan Allah tare da tambayar su ba'asi. Babu wanda ya saurare ni a cikinsu. Sautin kuka na ya ci gaba da tashi a falo. Bahago da ya wani motsi za a buga masa wani abu a tsakiyar kansa da gwiwarsa. Ina kallonsa ya zube a ƙasan gurin yana lalube da hannunsa. 2 daga ciki suka gifta suka kusa da ni, suka zo suka shiga ɗakin kusa. Mintuna 20 suka ɗauka a ciki suna ta wasu abubuwa wanda ban san me suke ba, suka fito. Na ji suna faɗin an samu abin da ake bukata. Kafin ki ce kobo sun rufu a kansa, fuskarsa a ɗaure, hannu a ɗaure. Suka zage iya ƙarfi suka dinga jibgarsa da bulala da kulki. Wasu kuma da ƙafafuwa suke kai masa duka, suna kiransa da ɓarawo, ɗan ta'adda. Ka yi yunƙurin kashe mai gidanka bayan ka sace masa manyan ƙadarorinsa ko? Ganin yadda suka haɗa masa jini da majina ya sa na kurma ihu. Na nufi gurin da suke ina faɗin ku daina dukansa haka. Bai aikata laifi da kuke tuhumarsa a kai ba. Sharri aka yi masa akan wani dalili. Shi ne mai gaskiya kuma shi ba ɓarawo ba ne. Na fisge bindigar da ke aljuna na kusa da ni. Hannuna yana ta rawa, na saita shi tare da cewa idan ba ku daina dukansa ba sai na harbe ku. Sai suka dakata da abin da suke. Na kalle shi yana kwance magashiyar rai a hannun Allah. Jikinsa duk jini da kirjinsa da wasu gurare na cinyarsa. Tun fitowarsa kenan daga wanka bai kai ga sa tufafi a jikinsa ba dama. Hawaye masu tsananin zafi ne suka keto mini. Bindigar na jefar a guje, na je na tallafe shi a kirji ina kuka tare da faɗin yanzu za a yi, ya za su naskasta ka,
ko su kashe ka akan abin da baka aikata ba. Wannan shine dalilin da yasa na baka shawara ka amince da buƙatar mai gidanka. Ai ba zai tsinci komai ba sai wahala, ba shi da asara idan ka mutu tunda shi ɗin ba Yahude ne. Ya ɗan ɗago kansa da ƙyar ya ce, Jamila ban amince ba, ban yadda ba za ta yiwu ba. Kada ma ki kuskura hakan ta faru, ko na mutu kada ki auri wani namiji domin dan ni kaɗai aka halicce ki. Zan yi magana kenan wani daga cikinsu ya buge mini baki da gwiwar hannunsa, ya fisgo ni daga jikinsa, kawai ya sa kan bindiga ya dinga dukansa a tsakiyar kansa, shi kuma ɗayan yana ci gaba da dudduba gwiwarsa da ƙafarsa. Bahago ya galabaita ainun, kansa ya fara juyawa sai kawai ya zube a gurin kamar matacce. Wani ƙaƙƙarfa ya zo ya ɗauke shi ya sa a kafaɗa, suka fara fita ɗaya bayan ɗaya. Tsaye na miƙe ina kuka ina roƙonsu, na riƙe rigarsu na bayansu. Ya juyo ya kalle ni, sai na haɗa hannuwa na murya a dashe na ke roƙonsu da su dawo min da shi. Bai aikata komai ba. Ya girgiza kansa cikin gurɓatacciyar Hausa ya ce dole sai hukuma ta gudanar da bincike a kansa. Ɓarawo ne kuma ɗan fashi da makami, shi ɗin ma kiriminal ne. Yana maganarsa ya fisge rigarsa ya bi bayan ɗan uwansa. Ganin kukan da nake yi ne ba zai amfanar da ni da komai ba, sai kawai na tashi da saurin gaske na shiga ɗaki na ɗauko wayata. Hannuna na rawa na lalubi nambar Anty Hamida, tana ɗauka sai na gaza daurewa. Cikin kunjin kuka na ce, Anty Hamida, muna cikin masifa gaba ɗayanmu, zaratan sojoji sun zo har gida sun tafi da Bahago, bai musu laifin komai ba. A kiɗime ta fara tambayar dalili. Na ce, Anty Hamida, bayanin yana da tsayi, rigima ce a tsakankaninsa da mai gidansa, shine ya turo sojoji suka zo har gida suka tafi da shi, wai suna zarginsa da yunkurin kashe Mr. Lee ɗin tare da kwashe masa manyan kadarorinsa. Suka shiga ɗakinsa suka bincike, nan ne naga sun fito da wasu takardu da bindiga, sai na ji suna faɗin zarginsu ya tabbata. Suka dinga dukansa kafin nan suka tasa ƙeyarsa suka tafi da shi, bai san ma inda kansa yake ba. Ta ce lallai akwai abin da ya faru, domin dai kai tsaye dai ba za a zo har gida a tafi da shi ba. Bahago ɗan uwana ne, na san halinsa ciki da waje, kuma ke ma kin san halinsa tun kafin ki zama matarsa. Baya jin magana kuma ma zai iya aikata komai saboda yana da zafin zuciya. Amma abun tambaya anan shine a ina ya samu bindiga, bayan tsohuwan da ya aikata barna da ita jami'an tsaro ma sun bi sun kwace ta. Kin ga kenan tarayyarsu da wannan mutumin bata da wani amfani, domin dai abun a bayyane yake kafuri ba zai ma taɓa ƙaunar musulmi ba. Tun farkon abun da ake nuna masa kenan ya kasa fahimta. Wallahi ni yanzu ban san ma me zan je na faɗa wa iyayenmu halin da ake ciki ba, ban san ta zan tunkare su da wannan magana ba. Ina hawaye na ce, Anty Hamida, don Allah kar a tayar da abin da ya wuce. Na san duk abin da kika faɗa akan Bahago gaskiya ne, amma ni din ɗan adam tare yake bai cika 10 ba. Ali yana da kyawun halayya waɗanda suka rinjaye munana. Wannan matsalar ta faru ne sakamakon yadda Mr. Lee ɗin ya buƙaci da ya mallaka masa ni domin dai ya yi fasikanci da shi. Shi kuma sai kyamincewa da maganar. Shi kenan suka fara takun saƙa. Mr. Lee da ya fahimci ba zai samu abin da yake so ba, sai ya ɓillo masa ta bayan gida. To fa kin ji fa abin da ya faru, kin ji sanadiya. Ta dinga nana ta sunan Allah kafin ta ce, ai dama na faɗa miki cewa ruwa baya tsami banza, domin shi a ganin sa hakan ba komai bane idan yayi duba da yadda shi Bahagon yake tu'ammali da manyan matan bariki. To shi yasa ma ya bijiro masa da bukatarsa, wanda mu addinin mu ya haranta haka. Ali bai taba burge ni irin yau ba. Wannan ya ƙara tabbatar da cewa musulunci ne ya haife shi gaba da baya. Insha Allah komai zai zo da sauki, tunda dai yayi kokarin kare aurensa, Allah kuma zai kubutar da shi. Na ce amin ya Allah. Ta ce abin da za a yi yanzu ki sauri ki fita daga gidan, ko mota ne ki shigo ki dawo gida. Zan shirya yanzu nan zan je gida domin dai na sanar da su halin da ake ciki. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mini. Na ce to Anty Hamida, don Allah idan kin je gida ki tausaya wa zuciyar kawu Sammani, ki faɗa masa, ki san ma yana da wuyar sha'ani, ki dinga faɗa masa ga yadda abun ya faru, ya dinga tausasa harshensa akan wannan kaddarar. Wallahi sai nake ganin kamar ma bakinsa ma yana tasiri akan lamarin Bahago. Idan na fara ganin haske sai kuma duhu. Yayi haƙuri, kowane bawa da irin kaddararsa. Cikin rawar murya ta ce, wallahi cikin zuciyata tunanin da nake yi kenan Jamila, ni kaina ina tausayawa kaddarar mijinki, gashi kullum babu sa albarka a babanmu a tare da shi. Yanzu ma tunani nake ya za a iya fahimci wannan lamari. Na san za a iya juya maganar. Hawaye na share tare da cewa wannan al'amari dai tun karo mu, dole sai da addu'a, domin dai ba ma da kuɗin da za mu yi soyayya
za mu yi gogayya da mutumin nan. Kin ga garin nan na Lagos, ran mutum ba a bakin komai yake ba wallahi. Tun kafin su fita da shi sai da ma suka galabaitar da shi ya soma baya numfashi. Wani ne ya ɗora shi a kafaɗa suka fita, ban san ma ina suka kai shi ba. Rushewa ne da kuka, hannuwana na karkarwa, wayana na ƙoƙarin faɗuwa. Ita ma ta fara kuka tana rarrashi na tare da faɗin na yi maza na fita daga gidan kada ma wani abu ya faru da ni. Na ajiye wayar a gaggauce, na shiga ɗaki na ɗan tsinci kayana, na tattara kuɗina irin wanda ma yake bani sun kai 170. Na zuba a jaka, na saka hijabi tare da ɗaura niqab a fuskata. Na ɗauki ƙaramar akwati da sauri na kama hanyar fita, ina kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fita daga ɓangaren mu na kama sauri. Ta gefen ido na hange shi a zaune a wata rumfa irin ta hutawa, yana zaune da malafa a kan kansa. Gabana ya dinga bugawa, na ci gaba da neman tsari a gurin Allah. Can na fara jin haushin karnuka. Na waiwaya sai na ga sun biyo bayana tare da escort ɗinsa guda 4. Ban yi yunkurin guduwa ba kuma ban yi ihu ba, saboda na san ko na nemi ɗauki a irin wannan gurin ba zan samu ba, saboda ko a Lagos ɗin ma unguwa ce ta masu hannu da shuni waɗanda ma suke da gumbar susa, kuma duk rabi Chinese ne da irin ƙwarori suke rayuwa a gurin da iyalansu, wasu kuma irin matan banza da suke ajiyewa ne. Tsayawa kawai ne ina kallon escort ɗin da suka zagaye ni su 4 gabza kamar za su ci babu. Na daure zuciyata sosai cikin jajircewa na ce akwai wanda ya ajiye ni a cikin ku ne, ko kuma na ci bashin wani. Babu wanda ya mini magana a cikinsu, kamar ma basu ma fahimci magana ta ba. Mr. Lee din na zaune gurin suka watse. Mr. Lee din yana zuwa wurin suka watse. Mr. Lee din na zuwa gurin suka watse, ya rage daga ni sai shi a tsaya gurin, sai karnukansa da ke irin kekkewaye shi suna sussu na jikin shi. Ban taɓa ƙare masa kallo ba sai yanzu. Mummuna ne na ƙarshe, gajere da ƙaton kai da wasu mitsa-mitsan idanuwa, hanci guntu, fuskarsa tafkekiya ga haske gau, sai ka ce ma ɗanyen nama. Sai na ji zuciyata tana tashi domin wani irin ƙarni yake tashi a gurin sakamakon tsayuwarsa a kusa da ni. Na matsa gefe ina ci gaba da hirji a zuciyata. Murmushin nan nashi yake yi, ya cire malafar kansa yana shafa tsakiyar kansa wanda ma sanko ya yi ƙawanya. Ya kalle ni cikin gurbatacciyar hausarsa wadda ba na ganewa, ya kira sunana Jamila. Shiru nai ban amsa ba, na dai tsira masa idanuwa ina jiran jin abin da yake bukata. Kina son mijinki ya kubuta ko? Ya faɗa tare da saka hulan nan a gefen hannunsa. Ya sake matsowa kusa da ni. Na janye jikina, idanuwana a kansa, na ce kwarai ina so, Allah ya kubutar da shi daga sharrinka. Murmushi ya yi kafin ya ce Bahago rayuwarsa ta duniya ta ƙare muddin ban samu abin da nake so ba. To ya gama shakar iskan yanci, domin kab rayuwarsa da komai a yanzu yana hannuna. Na ce Allah ya fi ka, insha Allahu rabbi sai asirinka ya tono. Ya yi murmushi yana ƙara kusanto jikina, ya ce kina da damar da zaki taimaki mijinki a halin yanzu, domin dai dalilinki komai ya faru. Zaki mallaka mini kanki na rana ɗaya kacal. A yau ni kuma zan saka mijinki tare da alheri masu yawa. Zan wanke shi. Na haɗiye wani kututun takaici da yake taso mini, na ce ba za ka samu abin da kake so ba, domin dai musulunci ne ya haife mu gaba da baya. Idan fasikanci za ka yi, ka je ka nemi irinka, ni Jamila na fi ƙarfinka wallahi. Ya daga kafaɗarsa alamar abin bai dame shi ba, ya ce ke ma kina da taurin kai da kafiya irin namijinki. Ok, to tun da haka ne sai ki je gida ki sanar da iyayensa cewa su shirya jana'iza, domin dai na rantse da wanda nake bautawa sai na sa an kashe shi. Tun da nake ban taɓa neman abu na rasa ba a wannan duniyar sai akan ki. Yaron da na raina da hannuwana ya zama wani abu shine yake jayayya da ni akan abin da yake da iko da shi, to zai bar duniya gabaki daya. Na daure sosai ina ta danne kuka da yake kokarin kwace mini. Na ce ba zan baka hakuri ba, ba kuma zan haɗa ka da Allah ba, domin dai baka san shi ba. Amma ina so na tunasar da kai cewa ran mijina ba a hannunka yake ba, ubangijin shi ne. Shi ne yake rike da ran shi, mai kashewa kuma shine da rayawa Allah. Saboda haka da shi muka dogara, kai baka isa ka zartar da komai face ikonsa. Ya yi murmushi bai ce mini komai ba, ya ɗora hannuwansa akan wani gurgujejen menene zan ce karensa, yana shafa shi, ya tsira min idanuwa wanda ma suka canza launi. Da sauri na gifta
ta kusa da shi, na wuce ina ta nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, bara dai mu dakata a nan wurin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba. Wato don jin yadda abubuwan za su kasance, mu haɗu da ku a littafi na gaba ko wannan kan dai zai ƙare a nan.